Ka zo ne ka ba ta takardar ta ka biyo ta har gida? Anta tana ran saki matata. Bayan ina son matata. Dole ka sake ta mana tunda mahaifiyarka ba ta son ta. Ta ya zama zai yi ka bi umarnin mahaifiyarka domin ka gama da duniya lafiya. Ita kuma ka kyale ta zauna tare da mu. Anti, daga lokacin da na saki Madina, to tabbas na san nayi ban kwana da kunci hankali da zaman lafiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mata'awar ba za ka yi abin da na saka a cikin gidan nan ba, to amsa gaisuwarka har abada ni da kai mi ta zama zaman kurami a gidan nan. A'a hajiya ba za a yi haka ba. Ya wata za ta bata miki rai ki zo ki dau fushi da danki a banza akan wata. Ai sai ki sa duniya ta yi masa dariya, ki sa duniya ta zage shi. Ki banda da shi Jamila. Sam Ahmed baya jin magana ta tun bayan da ya auri wannan tsinanniyar yarinyar. Ta fi ni kima a gurin su, ta fi ni mutunci a gurin shi. Me yasa ba ku da hankali ne muku? Me yasa mata tunaninku kalilan ne in an zuwa kan irin waɗannan maganganu? So what? Dan uwarsa ta ce abu a gabansa bai ɗauki mataki ba, shikenan me kike so yayi? So kike abin da zai halaka? So kike abin da Allah zai fushi da shi? Ana sake mata amma ba a sake uwa. Ya kamata ku riƙe wannan abin a kwalwa. Ba abin da za mu iya yi miki. Allah da ya halicce ni, ya halicce ki, ya halicci antin taki, ya halicci mijin naki, ya halicci ita uwar mijin naki da ake ta wannan kace na ce a kanta, shine zai miki maganin komai ba komai ba. Saurara, kar ka kare wa 'yata tsawa. A gabana kake mata faɗa? Ba mu ba ki rashin kunya da take mun saboda Allah. Au. Yanzu dan Allah Sadiq kai kana da bakin da zaka bude ka ce wani ne maka rashin kunya? Ashe dai ba daɗi rashin kunya ko? Shikenan amma ba wannan ba, dama na je gida ne ko Husna ta ce mun wai kin tafi. Shine nazo in ji dalilin me yasa zaki tafi. Ai ya wuce wai. Tun da gashi da idan ka zo ka same ni a inda ake ganin daraja ta. Ai sai a dauka na kasa controlling din gidana. Ita kanta fa Husnan da bakinta ta ce fa in zo in baki hakuri. Au ka ce ma ita ta turo ka. Ashe da bata turo ka ba ma ba za ka zo ba kenan. Ba wai ina nufin haka ba. Ina nufin da kanta da ta turo ni saboda wai ki gane cewa ma tana so ki zo. Tana so ki dawo. Abin da nake nufi kenan umma. To shikenan Sadiq. Naji. Na kuma ƙari da wannan makirci. Amma fa babu inda zan je. Ke wace irin mara kunyan yarinya ne? Yanzu ko ba ki san mu ba, idan kika zo wucewa ba za ki iya mana sallama ba, sannan kin san mu ki zo ki dauke kanki za ki wuce? To ai ana yi wa mutanen da aka gayyata a cikin gidan sallama ne. Ke sana ki iya bakin ki. Ba fa nan zuwa muka yi dan ki mana cin mutunci ba, abin da kika saba din. Zuwa nayi jakata da na manta ki bude kofa in dauka. Shine abin da ya kawo mu. Ki ce dai baki gaji da shan jarmiyar ba. Mahaifiyarka kike gaya haka, baki da hankali? Baki da hankali a ce?